Sabuwar zuciya domin sabunta zuciya da inganta ta. أعوذ بالله بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا إن وانا ما سكلمو سورارمو أديدي وانا اللوكتي نسحور نقوم شاديا أشرمو نساب ورزوتيا أوتر رمضان يا إن idan ba ku manta ba a jiya mun dasa aya mun dakata akan bayani da zamu yi a wannan shiri namu na sabuwar zuciya na sirrin munajati da Allah madaukakin sarki na sirrin ganawa da Allah madaukakin sarki na sirrin zuwa wajen Allah madaukakin sarki da bukatunka da neman wato ainihin biyan bukatunka ya dan uwa mai daraja dauka a ce kai ne kake da damar ganawa da wani sarki ko da wani shugaba ko da wani mai mulki mai girman gaske a wannan duniya wanda ya baka wani layi nasa ya baka wato ainihin wani kafofi na sadarwa nasa wanda zaka iya kaiwa gare shi a koda yaushe kake so zaka iya neman biyan bukatunka a gurin shi a kowanne irin lokaci zaka iya rangada mai kira a koda yaushe kana kira zai dauka kana kwankwasawa za a bude wannan layin da ya baka shin za ka yi wasa da shi? Shin za ka yi sake da shi? Shin za ka ƙyale wannan layi alhali kana da shi kuma kana cikin neman biyan buƙata? Na san ba za ka yi wasa da wannan layi ba. Na san ba za ka ƙyale wannan layi ba. Na san a koda yaushe ka shiga neman buƙata za ka ƙwanƙwasa wannan layi, za ka ƙwanƙwasa wannan ƙofa domin neman biyan buƙatarka. Yau a wannan lokaci za mu yi magana akan sarkin sarakuna. Ubangijin talikai, mahalicci na duniya da mutane baki ɗaya. Sannan za mu yi bayani akan ya ake zuwa gare shi, ya ɗan uwa mai daraja. A daidai wannan lokaci na sahur, Allah maɗaukakin sarki ya baka wani wato ainihin layi, ya baka wata hanya wacce za ka kira shi, kiran da babu yankewa awa 24. A koda yaushe kawai jira yake ka kira shi domin ya amsa maka. Jira kawai yake ka ƙwanƙwasa ya buɗe maka ya ɗan uwa mai daraja. Allah maɗaukakin sarki yana ambata a cikin alƙur'aninsa wa idza sa'alaka ibadi yana faɗa ma manzon rahama sallallahu alaihi wasallam idan bayina sun tambaye ka ne sun neme ni suna ƙoƙarin kawo ƙoƙon baransu zuwa gare ni bai ce faqul fa inni qarib ba sai ce fa inni qarib ina kusa ina daidai kusa da su kawai su kira ni zan amsa musu fa inni qarib kana ƙwanƙwasa ƙofar Allah madaukakin sarki kana kiran shi babu wata yace maka ina nan ina jiran ka sai yace me ujibu da'watad da'i idza da'an ina amsa kiran mai kira ina amsa neman mai nema ina amsa roƙon mai roƙo zan biya mai buƙatarsa a nan take ya ɗan uwa mai daraja. Idan ka duba salo na alƙur'ani ka duba ayoyi na alƙur'ani za ka samu yawanci idan bayi sun tambayi Allah madaukakin sarki zai ce faqul yas'alunaka 'anil ahilla qul hiya mawaqitu lin-nas yas'alunaka 'anil mahid sai kaji Allah ya ce qul huwa adhan fa'tazilu an-nisaa fil mahid. Yawanci wannan salo shi ke maimaituwa a cikin alƙur'ani amma a salo na addu'a a salo na kiran Allah sai ya ce fa inni qarib ina kusa ujibu da'watad da'i idza da'an ina amsa kiran mai kira idan ya kira ni ya dan uwa wannan shine sirrin kiran Allah madaukakin sarki wannan shine wato ainihin layin da zaka riski Allah madaukakin sarki ya dan uwana mai daraja a daidai wannan lokaci na sahur ko ka san cewa addu'a ibada ce tunda addu'a ta zamto ibada to dole a yi ta yanda Allah madaukakin sarki ya koyar ko yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar ya dan uwa akwai sirri na karban addu'a ya dan uwa akwai sirri na amsa addu'a ya dan uwa mai daraja idan zaka je farfajiyar Allah madaukakin sarki idan zaka je wajen Allah madaukakin sarki domin neman biyan bukatarka domin neman Allah madaukakin sarki ya amsa maka abin da kaji nema gurin shi akwai wasu sirri wanda zaka yi riko da su insha Allah idan ka yi riko da wannan sirrin Allah madaukakin sarki zai ji kokenka zai amsa addu'arka zai biya ma bukatunka
sirri na farko ya ɗan uwa, idan ka je fadar Allah maɗaukakin sarki, ka je farfajiyar Allah maɗaukakin sarki domin neman biyan buƙatarka, dole ya zamto ka halarto da zuciyarka gabaki ɗaya. Allah maɗaukakin sarki baya amsa addu'ar wanda zuciyar shi ta zamto mene gafalalla ta gafala. Dole ya zamto tastash'ir, ka ji a zuciyarka cewa kana wato ainihin gabannin Allah maɗaukakin sarki. A daidai lokacin da ya zamto ka ƙulla alaƙa tsakanin zuciyarka da Allah maɗaukakin sarki, a wannan lokacin Allah maɗaukakin sarki zai saurari kokenka, zai amsa addu'arka, zai biya ma buƙatunka. Abu na biyu, dole ya zamto wato ainihin ka yi godiya, ka yi jinjina, ka martaba, ka ɗaukaka, ka girmama Allah maɗaukakin sarki. Kada ka je fadar Allah maɗaukakin sarki, kada ka je farfajiyar Allah maɗaukakin sarki, kana zuwa kawai ka shiga gaba gaɗi ba tare da wato ainihin ka yi shimfiɗa ba. Dole ya zamto an samu as-sana qabla at-talab, a yi jinjina, a yi godiya, a yi yabo, a yi fadanci kafin ka wato baje kolin buƙatunka, kafin ka baje kolin ƙoƙon baranka ya ɗan uwa. Dole ka je da wato ainihin girmamawa, ka kira Allah maɗaukakin sarki da suna masu girma. Ya Allah, ya Rahman, ya Mannan, ya Jabbar, ya Qahhar, ya mai bayarwa, ya Ubangijin talikai, ya mamallakin ranar ƙarshe, ya mahaliccin sammai da ƙassai, ya mamallakin ranar tashin alƙiyama. Ya Allah, irin sunaye wanda suka dace da Allah maɗaukakin sarki, ya Rahman, ya Wahhab, ya Tawwab, ya Razzaq, ya Ghaffar, sunaye wato ainihin maɗaukaka na Allah maɗaukakin sarki, wanda za ka ji cewa ka girmama shi, ka ɗaukaka shi, ka martaba shi, ka azzama shi, kafin ka baje kolin buƙatunka, kafin ka nemi abin da kake nema a gurin Allah maɗaukakin sarki. Wannan ma sirri. Sirri na uku, dole ka same ni al-yaqin bil istijaba. Ka kira Allah kana da yaƙini, kana da tabbas a zuciyarka cewa Allah zai amsa maka addu'arka. Ud'u Allah wa anta muqinun bil ijaba. Ka kira Allah kana da yaƙini, kana da tabbas a zuciyarka Allah zai amsa maka abin da ka je nema. Kada ka je kana kiran Allah kana raba ɗaya biyu, kana jin cewa Allah zai amsa ko ba zai amsa ba. Ka tafi gabaki ɗaya, ka sami yaƙinin cewa Allah maɗaukakin sarki zai amsa ma addu'arka, zai amsa ma kokenka, musamman a wannan lokaci na sahur wanda muke ƙoƙarin tafiya sallar asubahi. Ya ɗan uwa mai daraja, kada ka yi wasa da wannan dama. Kada ka zamto kana da dama, ka iya zuwa wajen Allah, ka iya kiran Allah, ka bari wannan lokaci ya wuce na Ramadan, ka bari wannan lokaci ya wuce na sahur, baka samun ma kanka wani lokaci da zaka kira Allah maɗaukakin sarki ba. Ya ɗan uwa, kafin mu tafi zuwa ga sallar asubahi, kafin ladan ya ranga kiran sallar asubahi, zo mu yi wannan aikin tare da kai. Ya ɗan uwa, bayan ka gama cin abincinka na sahur, samar ma kanka wani lokaci, ka fuskanci alƙibla, ka zauna, ka roƙi Allah maɗaukakin sarki. A minti biyun farko ya ɗan uwa, kada ka faɗi ko ɗaya daga cikin buƙatunka ya ɗan uwa. Kawai gode ma Allah, ka girmama Allah, ka kambama Allah da irin kalmomi da suka dace da shi, irin su ya Rahim, ya Wadud, ya Jabir al-Khawatir. Irin wannan kalmomi, ka ambaci Allah maɗaukakin sarki da su, sannan ka fara cewa ya Allah, na taho gare ka, ya Allah, ga nan a farfajiyarka ya Allah, ya Allah ka gyara min zuciyata, ka miƙa min da al'amurana, ya Allah na miƙa al'amurana gare ka, ya Allah ka juya min al'amurana zuwa ga abin da ya fi alkhairi. Ya ɗan uwa, idan ka gama wannan addu'a, za ka ji wani daɗi a zuciyarka, za ka samu wata natsuwa a zuciyarka, kamar ka ƙulla wata alaƙa ne tsakaninka da Allah maɗaukakin sarki. A daidai wannan lokacin bayan ka kammala, za ka tafi sallar asubahi kana cikin natsuwa, kana cikin kwanciyar hankali. Ya Allah ka biya mana buƙatunmu gabaki ɗaya. Ya Allah ka ba mu damar ƙulla alaƙa da kai ta hanyar kiranka, kiran da ya dace da kai, ya Allah maɗaukakin sarki. Ya ɗan uwa mai daraja, ita addu'a magana ce tsakaninmu da Allah maɗaukakin sarki. Mu ne muke maganar da Allah maɗaukakin sarki. Amma ka taɓa tunanin cewa Allah maɗaukakin sarki akwai maganar da yake da kai, akwai saƙon da ya turo gare ka? Ya ɗan uwa, idan baka sani ba, akwai wani ƙunshi na saƙo wanda Allah maɗaukakin sarki gare ka ya turo, kai ya turo ma.
amma shin kana karanta wannan saƙon yadda ya kamata? Ka ma buɗe saƙon ka karanta ka gane me Allah ya turo maka? Ya ɗan uwa mai daraja, tabbas akwai maganganu da yawa wanda Allah maɗaukakin sarki ya turo mana kuma yake buƙatar mu karanta, domin wannan maganar ni ta shafa, kai ta shafa, ki ta shafa. Ya ɗan uwa, wannan saƙo da Allah maɗaukakin sarki ya turo mana daga sama zuwa gare mu, sannan da sirrin wannan saƙo, sannan ya za mu karanta wannan saƙo, sannan ya za mu fahimci wannan saƙo. Insha Allahu tabaraka wa ta'ala gobe a sahur ɗinmu na wato ainihin 12 a wannan shiri namu na sabuwar zuciya, a daidai irin wannan lokaci insha Allah za mu yi bayani akan wato ya ake karanta wannan saƙo wanda Allah maɗaukakin sarki ya turo mana, ya za mu amfana da wannan saƙo insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Sabuwar zuciya, domin sabunta zuciya da inganta ta.